Shikenan Zara. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare. Ya Ahmad. Na'am mumi. Dan Allah an ka kai ta Kaduna ka tabbatar ka jiyo ka dawo. Kada ka kwana. Insha Allah mumi. Ban yadda ba. Allah ya kiyaye hanya. Amin. Zara Allah ya kiyaye hanya. Amin. A gaida su Hajiya. Idan na je zan kira ki ma ina dauki da. Yawa an zarere na. Allah ya raka taki gona. Ki je ko da samu na huta. Ko dai ni in huta ba? Khalifa sai yaushe? Ba rana kawai. Ki bari dai za mu yi magana. Ba ma dai rana kawai. Okay, in kika isa zan miki waya. Hello? Hello, ina jin ka. Ina ji ka yi magana. Ni ne babansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mota ta bi ta kansu. Zuwa. Duk gaba ɗaya sun mutu? Zuwa. Hasbunallahu wa inna lillahi. Yaya Ahmad. Yaya Ahmad ina Zara ka? Ita ma ta fito. Ya muka yi da kai? Ya muka yi da kai? Ba ce ne maka. Sai ya ce ya sauke ta a Kaduna ba, a hanyar shi ta dawowa ba, sannan ne za ka bi ta kan motar shi ka latsa shi da motar ka ba haka na gaya maka ba. Shi ne ka je kai sanin je Kaduna suna tare da Zara ka je ka latsa su gaba haka na gaya maka. To ana jikin ce dukansu ba yanki ba ne. Ba haka na gaya maka ba, shi dan tsintuwa ne wanda mijinmu yake riko kuma ya fi sassa akan 'ya'yanmu. Dalilin da ya sa kenan ita kuma Zara ya kanwata ce na ɗauko ta nake rikonta. Yanzu ka kashe su gaba ɗaya. Bayan shi kaɗai kawai nace ya Ahmed ɗin Kalasi shi kaɗai nace ka kashe. Allah ya isa ban yafe maka ba. Gaja ni fa duk wannan ba matsala ta bace ya maganan balan. Da kai da balan sun na ɗauko da goron dutse na afka